Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da dawowa wannan channel ta Whatsapp Hackings inda muke koyar da Hackings da harshen Hausa da wayar Android da kuma shi application namu na Tamox. Yau abin da zamu koya shi ne yanda ake creating ɗin file ko kuma text file da Tamox. Command ɗin da ake amfani da shi wajen creating ɗin text file shi ne touch command. So mutum ya rubuta touch sai space sai ya rubuta sunan file ɗin da yake so. So let's assume muna so mu creating ɗin file mai suna alphabet misali, alphabet sai mu ce .txt. So kar a manta cewa don mun creating ɗin file mai suna alphabet ba hakan yana nufin za mu ga rubutun alphabet a ciki ba, kawai file ɗin muka creating shi kuma file ɗin empty ne. So daga baya mu za mu koma cikin shi mu rubuta alphabet ɗin da muke so. Ko kuma mu gwada creating ɗin file yanzu mai suna hacks.txt. So muka danna enter zai mana creating file ɗin hacks.txt amma kuma babu komai a ciki shi ma. So insha Allah a bidiyo na gaba za mu ga yadda ake buɗe txt file sannan kuma a canja a yi rubutu a cikin shi kuma a yi saving. Masha Allah. So yanzu in mutum ya danna ls zai ga file ɗin da muka creating na farko alphabet sannan kuma file na biyu da muka creating hacks. Masha Allah. Kar a manta a yi subscribe don a yi supporting ɗinmu mu samu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku tutorial akan Tamox sannan kuma kar a manta a yi comment ga wanda yake da tambaya ya comment a nan ƙasa. Masha Allah mun gode.